tofa ko mu ce muku tarkashi. Kilishi ta kira waya zuwa ga ƙasar waje domin da ma'aikatan ƙasar waje domin da su zo su tafi da wato raba gardama da kuma wato shi kanshi tsohon saurayinta wanda kuka fi sani da Presido. Inda Kilishi ta ce muddin ta kira wato jami'an cikin gida ma'ana jami'an Najeriya bai zama lallai su ɗau mataki game da mutum biyun nan ba domin kowanne suna da matafin iko. Ku biyo mu domin samun ragowar shirin a cikin wannan tasha ta mai albarka mai suna Duniyar Shiri TV. Amma kafin nan idan wannan ne ya kasance zuwanka na farko wannan tasha ta mai albarka, ka danna mana subscriber da kuma alamar ƙararrawa domin ganin shirin namu da zarar mun ɗora. Tarkashi yadda Kilishi ta kira waya zuwa ga jami'an ƙasar waje inda ta ce ya kamata su yi maza su zo domin da su zo su tafi mata da Abba Galadima da wato Presido. Shi dai Presido ba ku manta ba, Presido babu inda bai je ba a bangaren wato hukunci, inda kan Sumayya ya je har zuwa kurkuku inda aka ɗaure shi tsawon shekara 10, inda ko bayan dawowarsa sun yi dai kiciniya da wato ma'aikata kala-kala. Ma'aikatan Najeriya hakan ne yasa ta ce ba za ta kira masa ma'aikatan Najeriya ba domin ganin kan cewa fa ya riga da ya rena su kuma bai zama lallai ya ji tsoron su ba, amma jami'an ƙasar waje bai san su ba su san shi ba, haka zai sa su hukunta shi daidai da abin da ya aikata. Sai dai wato Abba Galadima ya faɗa mata kan cewa me yasa ta kira masa jami'an ƙasar waje, to ta sani fa shi babu inda ba su da alfarma, amma tana tunanin kan cewa Presido ba shi da alfarma. Dai Kilishi ta faɗa masa kan cewa banza mara zuciya, kai bayan ma ka ji abin da ya ba ta shawara a kai kuma ka tabbatar da ya aikata, amma shi ne kake goyon bayansa, inda wato Abba Galadima ya ce mata ni fa mutum ne mai ilimi kuma mai hankali ba irin ki ba jaki kuma mahaukaci. Ya ce idan ma shi ne ya same ta ya faɗa mata to sai me a ciki, ai saurayinta ne kuma abin da ta aikata ai ita da Allah idan ma ta je gurinsa, domin ni har yanzu ban yarda kan cewa ma Sumayya ta je gurin wato raba gardama ba, ta je gurin wato Presido tsohon saurayinta. Sai dai wato Kilishi mai martaba ya riga da ya sa da a kira masa ita domin da ta faɗa masa kan cewa wane ne ya bata umarnin ta kira masa ma'aikata zuwa cikin fadarsa har cikin gidansa har ɗakin wato Sumayya. Sai dai wato a tsaurin idan wato ita kanta Kilishi fa ta je zuwa gaban wato mai martaba inda ta je gabansa, inda ta je gaban sarki kuma ta durƙusa take faɗa masa kan cewa ga abin da ya sa, inda da farko dai ta fara faɗa masa kan cewa ita fa har yanzu mai martaba bai fahimci ta bane kuma bai fahimci inda ta dosa ba, ita ba wani abu ne yasa take so da take aikatawa ba, ma'ana shine kan cewa fa ita burinta ta kankaro martaba da mutunci na cikin wannan gida, domin wannan ƴar talakawan ta riga da ta zubar mata da mutunci. Sai dai mai martaba sarki ya ce idan ta kuma cewa Sumayya ƴar talakawa to haƙiƙa zai sa fadawansa su kasa da ita, hakan ne yasa wato Kilishi ta masa cikakken wani irin kallon da ta saba yi wa sauran mutane kama da ƴaƴanta da ma mijinta, ma'ana kallon reni dai. Sai dai mai martaba ya ce mata ta gaggawar fitan masa da wato ma'aikatan nan da ta kira zuwa ga fadarsa, idan ko har ba haka ba da ita da ma'aikatan suna ƙarƙashinsa zai sa a hukunta su kuma hukuncin da ba sa tunani. Sai dai ya juya yare inda ya fara musu yare da turancinsu inda yake ce musu get out from my house, su fitan masa daga cikin gida, domin ganin yadda wato ma'aikatan suka fara tambaye su kan cewa ba da umarninsa aka shigo dama aka ba su umarnin da su shigo cikin gida ba. Sai dai da ƙarshe mai martaba ya ce musu shi dai baya amfanin kan cewa baya umarnin kan cewa a fitan masa da ko mutum ɗaya daga cikin gidan nan. Daga ƙarshe dai Abba Galadima ya ce wa mai martaba sarki ya dakata ko ya rabu da ita, zai bi ma'aikatan kuma zai je musu bayani. Ita dai burinta su rabu da Sumayya kuma ta sani durin tsidu ya ba za ya rabu da Sumayya ba, domin soyayya Sumayya tamkar ransa ne. Wannan ne yasa wato Kilishi wannan abun ya ƙara zafafa mata a cikin zuciya, kuma inda yake faɗa mata kan cewa Shamsiyya ko da a ce Sumayya bata kashe ta ba, dama lokacin ma ɗin rashin ilimi ne yasa ki fahimci hakan, inda da a ce kina da ilimi kin san cewa wannan ƙaddara ce ta zo Sumayya, kuma Allah zai bata ikon cinye wannan jarabawa. Ku ci gaba da bibiyar mu a cikin wannan ƙayatacciyar tasha mai suna Duniyar Shiri TV. Idan na faɗa maka idan wani ne zuwan ka na farko wannan tasha ta mai albarka, ka danna mana subscriber da kuma alamar ƙararrawa da liking domin ganin samun shirin namu da zarar mu ɗora a cikin wannan tasha ta mai albarka mai suna Duniyar Shiri TV. Kada da ya manta wannan tasha na kawo muku zafafan shirye-shirye kama daga labari na
Zafin Nema, Jamilin Jiddan da ma sauran fina-finai. Mun gode masu kallon mu da sauraron mu.